رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أنوا مسلمي يا إيماتا يا رنكو دكانانكو دا أمريا دا كواينتا دا إيانتا دا كاكننتا دا كننتا دا دنجنتا حدا ركوا دا كوا ina mana gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ban ji kun amsa da karfi ba ko dai amarya bata ba da girki an ci bane ne to ina taya mu murna da muka hadu a wannan farfajiya saboda taya yar mu murna ta samun karuwar kare zamu ce tunda ta yi miji yar gidan ma Nasiru karaye ina jin haka ne ban yi kuskure ba to ni dama shi ma Nasiru dan uwa ne kuma aboki ina da inda zan tafi yanzu haka karfe 5 amma nayi cancel nace a'a in zo nan din har ma nazo dazo ai naga kila to ba san ce to bari in wani uzuri in sake dawowa saboda nona na damu kwarai da gaske da wannan babban al'amari mai alkhairi a rayuwar mu to ni magana ta da zan muku a matsayin ku na iyaye magana ce akan rayuwar aure wanda ba matsala ciki topic dina kenan to amma anya kuwa akwai irin wannan auren wanda ba matsala ciki kun fi mu sani ku ne iyaye mata wadanda nake cewa mata in ba ku ba gida in kun yawa gida yake kyau gida bai baci ba shin ana iya samun rayuwar aure ba matsala da wahala ai mu mutane ne ai amma ai an ce ba a sanin macito sai miya ta kare dan haka zan yi muku magana ne kan abubuwa guda 10 wadanda suke sa a sami zaman lafiya a gidan aure kuma ina fata amarya tana ji ko kuma akai mata taji in ba ta kusa tana nan ko to ki bude kuni da kyau amarya amar su ta ango ki ji da kyau kuma masu zuwa ku ji da kyau ku wadanda ke gidan auren duk kowa ya ji yanzu dai kaga duk mun taro nan saboda ita ne muna taya ta murna ita tana alhini da bege za ta bar gida wani lokaci za ka ga yarinya har tana kuka saboda kash zan bar baba kenan zan bar mama Allah sarki zan bar yara kanana su DJ su dijangala a gida duk zan bar su wani lokaci saboda ma bege tana tunanin ita ke mahaifiyar ta shara kullun duk ta rabu da wannan kenan muka ce karki da mu ai biki rabu da su ba ai tunda ba mutu ba ko kuwa har yanzu iyayenki ne ranar duk kika samu dama kika zo gida ki dauki wannan tsintsiya ki sharar ki shiga kitchen ki ce mama zan yi miki aiki yau ki ce baba kawo kayanka in wanke maka duk bai gagara ba to amma yanzu nan zaki canza wuri ne daga wanda ake bata umarni ke ma ki koma inda kila zaki bada umarni dan kila ki samu haihuwa zaki ce da yayanki kai ku bari ku zo an aike ku amma yanzu nan kina gida za ce je ki aiki je ki shara dole ki domin ke ya ce a yanzu amma tunda har an miki tarbiya gashi kuma har an wanke ki za a kai ki wani gida to zaki bude sabon page ne a rayuwarki to wannan page menene ke ciki ne a wannan page masha Allah akwai hakuri fa a wannan page akwai kawai da kai in ana son a zauna lafiya a wannan sabon page akwai mai gida ya shigo tashi ki min aiki ki ce wallahi na gaji a'a karki haka sai in kun fahimci juna da kyau a wannan sabon page mai yiwa ba ke ce ta farko ba kila ta biyu ce kila kuma ke ce ta farkon mai yiwa ma akwai wadda za ta kasance ta uku ce ko ba a samu wata ma ta hudu ce na sani dai ba kwa son haka mata da yawa ba kwa so na sani
To maya za a yi? Wata matar ba ta son wai a auro kishiya a kawo gidanta, amma ita tana so ta wanke yarta tas tas da soso da sabulu ta mika wani gidan. Wannan ba san kai bane? Ke ba kiya so a wanko a kawo miki, amma ke kina son ki wanke ki me ki bayar. To abubuwa guda goman nan za su taimaka miki amarya wajen samun zama lafiya. Ina wannan magana ne yau ranar Juma'a 23 kan nan banci kwanan wata ko ga watan Rabiul Awwal hijiran manzon Allah 1438 a cikin baka 23 ga watan Disamba 2016. Ana saura sati guda shekarar Bature ta kare, shekara mai kalandar yan albashi. Mu wannan ba mu haddace ta, mun fi haddace kalandar musulunci wanda sai dai kash abun haushi na ma na jan kare da yawa ba mu san kalandar musulunci ba. Da yawa inda za ta tara wasu mun nan, ina tsammani da kirkila a samu wanda za ta karanto mana tun daga watan Muharram safar har watan karshe ba za a rasa ba. Amma inda za ta tambaye mu daga January, wayyo da gudu haddalum sha'ido za mu faɗa January, February, kaza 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 kaza, amma kalandar musulunci fa sai ga ba a sani ba wannan ko shi ka babu dadi wannan abu din. To ina so ku sani mataki na farko na zama lafiya a rayuwar aure imani. Kamar ya imani ki imani yake amarya, kai ma miji kai imani, haka Allah ya kulla wannan rayuwar tsakaninki da mijinki. Yanda ya kulla alaka tsakanin babanmu na farko da uwarmu ta farko. Waye babanmu na farko? Waye uwarmu ta farko? Ku je ku karanta sura ta hudu a Qur'ani aya ta farko. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء حزوا قرشي. الله تعالى yace ku tsoraci Allah da yiku daga rai guda daya, daga wannan rai yayi matarsa. To kin ga zama lafiya suka yi, to ki imani wannan aure Allah ne ya hukunta. To idan ka samu wannan imani, to shikenan wannan zai rage mana wato radadin in aka samu matsala nan gaba. Ai Allah ne ya hukunta, kuma imani maganin matsala ne. To wannan abu ne muhimmi a fara sanin wannan. Ina fata kuna jina ko? Farko imani. Imani zai hana mace ta je gumboka. Imani zai hana ta taje tana gutsurtsoma. Imani zai hana ta bini-bini ta yaji. Imani zai hana ta kallon to aiwance duk shekara ana mata wato ainihin atamfa Hollandis ko yar Ingila, ni kuma ya bani da atamfa yar kwari. Me zafi ne? Allah da ya hana ki bara bana in ya ga dama sai ya baki. To ina fata mata iyaye ku ƙara sanin wannan. Ina fata kun ji mu na farko ko? Abu na biyu da ke taimakawa wato aure yayi albarka, fahimtar juna. Fahimtar me? Fahimtar tsakanin mata da miji. Kamar ya fahimtar juna? Eh, ka fahimce ta wannan matar taka za ta iya kuskure, kai ma za ka iya yi. Wane ne ba shi da laifi? Wane ne? Babu. To wannan fahimta tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ka fahimci tunda mutum ce za ta iya yin ba daidai ba, kai ma za ka iya ba mai ba? Ba daidai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ka fahimci ta, ta fahimce ka, ke kuma ki yadda ba lallai ba ne duk abin da kike nema na abinci mai daɗi ki samu. Yau in an samu, gobe sai ka ga Allah bai bayar ba in ya ga dama. Domin Allah shi ne mai bayarwa. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadi wa yaqdiru la. Allah na buɗe arziki ga wanda yake so, Allah ya buɗe mana, kuma yana takurawa in ya ga dama. To inda wannan fahimtar mijinki ya kawo, yau an cika ji
masha Allah da tantakwashi, masha Allah da kaza kaza kayan makulashe, irin su sandwich din nan, irin su kaza kaza an yi tantantle. Gobe kuma babu, sai a ci tubani a hakura, ko a ci dan wake a dauko ainin zabori a tsikara ma dan wake a hakura, ko da yake shi ma dan wake ya zama dan sarki yanzu nan, kware kuwa. Ko a ci zogalagande a hakura, shi ma zogalan Mr. Moringa shi ma dan gata ne yanzu nan, dan ku sani. Saboda haka dole ne a san da wannan a fahimci juna. Yana da kyau kuma ki fahimci halin mijinki, kila mai saurin fishi ne, to ki kiyaye saurin fishin. Kai ma matarka a akwai abin da ba ta so. Shi yasa wani mutum da ya aure sai ce da matarsa, da Allah wance zo dauko alƙalami ni ma dauko. Tace me zamu yi? Yace a ki dai dauko dai. Tace to shikenan. Ta taho da alƙalaminta da takaddarta, shi ma da nashi alƙalamin da tasa mai takaddar. Yace ki rubuta abubuwan da nake so dan ki kiyaye, da waɗanda bana so dan ki kiyaye. In mun kare ke ma ki rubuta abin da bakiya so in rubuta. Kaga an yi adalci ko? Sai ce to bana son kin gaba, na son number 1, bana son gulma. To ni ina gulma? Yace a ba na ce kina yi bane, ina kai miki abin da bana so ne. Tace to tsaya ni kuma ga ya maka, ni kuma bana son zafin kishi. A'a, yace to ina kishi ne? Yace a ai ni ma na ga ya miki ne, ai kin ga ya min, ai muna ga ya mu juna gaskiya ne, muna so mu fahimci juna. Hawainiyar kowa cikin mu take yayi ramar dan uwansa. Na biyu yace ina so in gaya miki, ni mutum ne da bana son kallace kallace bini bini. An bude tashar television ana kallon fina-finai ana kaza kaza, wallahi bana son wannan. Ban hana ki kallon abu mai amfani ba, amma abin da zai dauke miki hankali ya kawar da ke daga tarbiyyar yara, to wallahi bana so. Tace ni kuma na biyu, bana son ka shigo gida amma hankalinka na kan waya, baka ma damu da ni ba. Da ka shigo gida hankalinka na kan iPad, ko hankalinka na kan computer, ko hankalinka na kan Facebook. Kun san duk yana faruwa. Har wata mata take cewa ni wallahi ban sani ba, ni ne amaryar ko Facebook ce amaryar ban sani ba. Da in ya shigo da zanen ya hau kan computer, in yi ta magana baya kulawa da ni. To ya kamata mazaje kuma wannan sako ya kai gare ku. A takaice dai suka yi bayanin abubuwa, ga abin da muke so, ga wanda ba mu so. Abu na biyu bayan fahimta juna, abu na uku shine me? Yi wa miji da'a. Da'a, to ina son tambaye ku, da'a kowace iri mace za ta yi, ko ko dai ba kowace iri ba? Wani lokaci nakan yi tambaya, ina tambayar ku, kowace irin da'a ko ko ba kowace ba? Ko nake so ku bani amsa? Sai ya ce da ita, misali ni bana son sa hijabi dan ni baba kauye bane. Ki fito babu hijabi kawai sai gele irin na tatsan kunun zaki, haka nake so. Saboda mu kanmu ya waye, ai kaga wasu unku ba hijabi ke gare su ba, ai kwarai wasu unku babu hijabi, kun bar jikinku a fili, kun bar dokar Allah. Allah kuwa dole mu gaya muku gaskiya, kin je kin fito kin bar waya a fili, to ki burgewa. Kun sa ainin ba hijabi wanda Allah ya ce a sa ba wasu unku. Ita kuma gaskiya a gaya ma juna gaskiya. Je ki karanta Qur'ani sura mai lamba 33 aya mai lamba 59. Karanta ayar: Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihin. Dhalika adna an yu'rafna fala yudhain wa kana Allahu ghafurur rahima. Ya kai annabi, gaya wa matanka da ƴaƴanka mata da ƴaƴan mu'minai duk su rufe jikinsu kirif. Kuma hijabi na musulunci yana da sharadi ɗaya guda bakwai, daga ciki kara ga kayan ado ciki. Allah sarki, wasu iyaye na mata a nan, hijabinku da ado ciki
hijabi kuma kar a sa masa turare, wata in za ta fito sai ta zabo turare rantsatsai ta fesa fyau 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 za mu je biki ne. Amma mijinta in yazo da kayan da ta shiga ainihin kitchen haka za ta je gare shi. To ya kamata mu gaya ma juna gaskiya, saboda kwanakin mu ba su da yawa, duk za mu mutu gobe kila sai kabari. Allahu akbar. Wani lokaci haka duk muna rami, wallahi ba yaro ba yarinya, ba ruwan mutuwa da yarantakki, ba ruwan mutuwa da kulliyarki. Allah ne ya ce ki rufe jikinki, ki rufe a matsayinki na mumina. Idan kika bi kuma wato hudubar Iblis a aiki fito kawai a ga kyanki, to muni kika bayyana dan baki da ke ko na sisin kobo in kika bayyana jikinki wanda Allah bai ce ki bayyana ba. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Da haka inda miji zai ce ki zo ba hijabi sai ki ce a'a, la ta'ata li makhluqin fi ma'sil khaliq, ba a yi mutun da'a cikin saban Allah mahalicci. To wannan shine abu na biyu da ke sa aure ya danko, wato da'a da biyayya. Ina fata kuna jina. Na faɗi abu nawa kenan dan nakan yi tambaya? Na faɗi nawa? Na farko na ce me? Ina so in gane in hankalinku na gun karatun. In ku kun gaji in ya do'an tashi. To ku gaya min, abu na farko na ce me? Imani. Yawwa. Na biyu fa? Ala, fahimtar juna. Fahimtar juna. Abu na uku da ke taimaka ma biyayya ko kuma zaman aure ya kyau shine me? Biyayya. Madalla. Biyayyan nan kowace iri ce? A'a, sai idan biyayya akwai bin Allah ciki. To karkashin biyayya na kawo muku misalin sa hijabi. Allah ne ya ce a sa hijabi. Akwai wata mace baturiya ce, ana kiranta Maryam Jamila. Asalinta bayahudiya ce, yar America ce. Take cewa ai ni ban taba sanin mace na da mutunci ba sai da nazo kasashen musulmi. Naga malam ana rufe ta, ana alkinta ta, ana mutunta ta. Tace amma mu ga mata nan suna yawo, wai suna gani kansu ya waye, wai sun yi boko, kowane irin kadangare sai taba jikinsu. Kafira fa Maryam Jamila da ta musulunta ta bar headquarter ƙarya din America ta zo Pakistan ta auri wani malami, suka yi rayuwa ta musulunci mai rayuwar ƴar kadanci. Baya ga wannan kuma bari ku ji, akwai wata mace matar sarki ce, ita wannan kuma a Niger Delta ne, matar sarki ce a ƙauyenta, sai ta fara sa hijabi amma bata musulunta ba. Sai aka ce mata a ranki shi daɗe ya muka ganki da shiga irin ta matan musulmi. Ta ce ai abin da ya sa, wata ran mun je taro Lagos, to na ga wata mace ta yi irin wannan shigan nawa, hijabi kenan. Ta ce wallahi wannan matar kowa ya zo wurinta ba ya iya miƙa mata hannu su gaisa. Sai ce madam good morning ko good afternoon. Ta ce amma waɗanda suka yi shiga irin na CC Lagos, kowa sai cafki hannunta ya girgiza mata hannu su gaisa da ita. Ta ce daga nan na san mutuncin wannan shiga da matan musulmi ke yi. To ke kina ƴar musulmi, kin je kina shiga ga jikinki a fili, ashe kin ci baya? Wallahi baki ci gaba ba. Allah ya ƙara mutunta ki. Hatta kiristoci arna a Bible ɗinsu an ce mace ta lullube jikinta. Ai muna gaya musu, misali in kuna karanta Bible, littafin 1 Corinthians chapter 11 verses 5 to 6, da waɗanda suka sani, Bulus yana cewa in dai mace ta yi kwalkwabo to ta gamu da wulakanci, ko ba haka ba? Mace ta yi aski kwalkwabo za ta gano? Yace to ai wulakancin da ya fi wannan muni ta tafi ba ta da hijabi a cikin Bible. To da haka abu na biyu ko na uku, biyayya ga mijinki. Kuma abu na gaba da ke taimaka ma rayuwar aure, wato iya magana. Allah kuwa kun ga magana zarar menene aka ce? Magana zarar bunu.
yanzu menene laifi mijin ke dawo mai gida ka dawo wannan me zai rige ki da shi mai gida to da bai dawo bane da bai dawo ba ki ga shi amma ai gaisuwa ne barka da zuwa barka da zuwa oyoyo oyoyo jarumin ya dawo babu laifi ki wannan ki karbi jakar shi mana ki karbi littafin shi ki karbi file din sa inda ga office ne wallahi na maka abincin da kila baka taba cin irin sa ba har ma ki fara ƙarya akwai ƙarya fara ya fara fara ba laifi bane ki kawo abincin ki bashi in ma zai yi ki sa masa abincin a baki ko laifi ne kai ma miji ka sa matarka abinci a baki annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisin Anas ku ji da kyau yace hatta loma da zaka sa a bakin matarka kai ibada kuma a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas a cikin Bukhari da Muslim ku ji da kyau manzon Allah ya ce ban ji kun yi salati ba manzon Allah ya ce manzon Allah ya ce yace idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yalqaha aw yulqaha in dayan ku yace abinci to kada ya je ya goge hannunsa da tissue ko ya wanke hannu sai ya sude ya tsatsa ko ya bayar a sude masa sai malamai suka ce wanda zai sude maka ai matarka ce ai idan mutun ya ci abinci wannan ana karanta da mutarbiya ne kar mutun ya goge abincin ko ya wanke hannu sai ya sude ainihin hannunsa nawa ne cikin mu in mun ci abinci muke sude ya tsa muna ganin kamar ai kanmu ya waye amma manzon Allah ya karanta da mutarbiya an ce ana son ka sude ya tsarka ko ki bayar a sude miki to barin tambaye ki wa zai sude miki ya tsa na'am ina son tambaye ku mijinki to in ba ku shiri fa in ba ku shiri fa da kin sa sai cije ki ayi ko kuwa haka ke ma da kin sa sai ki gatsa amma inda zama lafiya fa to yana daga cikin matakin alkhairin aure wato iya magana barka da zuwa an ce in miji zai je zai fita waje ki bi shi har bakin kofa kina masa addu'a ta gari to Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya wannan abu ne muhimmin gaske na faɗi abu na nawa kenan a gurguje dan saboda tashin tafi in kammala abin da ya kawo ne abu na biyar abinda ke kawo zama lafiya a gidan aure karki zamanto mai yawan ja in ja ke da mijinki kuna ji na karki kasance mai me yawan jayayya koda wani abu ne wanda kike gani shine daidai kuma shi yana gani ba daidai ba ke ki hakura a lokacin daga ba zai gane ga daidai kun ga kai ku tsaya tuku ku tsaya kar ku dauke mana hankali ku yi hakuri mu kara abin da ya kawo mu sai ku ci gaba da cin abincin ku mu mun zo mu faɗi kalma ne mu tafi mu bar ku so da Allah ku ba da attention na faɗi abu na nawa kenan abu na shida abin da ke kawo rayuwar aure ta yi kyau ki toshe kunni daga maganan masu tsaye gunguma akwai tsofaffi da muke kira tsohuwa gulmawiya aikin su ne su je gidan amarya ke yarinya nan tun da kika zo gidansa me yake baki ne ya yi miki atamfa nawa ya yi miki karam miski nawa bai miki waya irin ta zamani ba waɗannan tsofaffin ma'abota sharri ne wasu kuma ƙawaye ne miyagu su ba su samu auren ba suna jin haushin ki ne wallahi kuwa Allah bai kawo musu miji ba sai a je a zuga ki ke haka zaki zauna don Allah ku takaita magana dan Allah ku takaita magana bayin Allah ku yi hakuri mun zo karatu ne ai hakuri kuna ji in dai kuna ji me nace abu na farko kai ina zo bar man tambaye ku shika musulunci nawa ne madalla a ina ka haifi manzon Allah madalla a ina ya rasu madalla wace ce matarsa ta biyu wace ce matar annabi ta biyu nana
Jamil da kuna sun kuce Aisha da na baku zero shikenan ina zuwa wata mata ce ta kai karan miji gun manzon Allah Allah ya saukar da aya akan ta ya saukar da laqad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wace ce ma sha Allah kun ga ashe mata suna karatu fa Allah kuwa to bari sake jefo tambaya tunda na tsaga na gaji ni tambaya ta gaba ina so ku ga yamin wani ne ya tambaye ni wata mata ce ta min waya satin da ya wuce daga Abuja tace malam miji na ne muka sami hatsaniya da shi nazo zan gashe shi sai ya ce ni ba mijinki bane wallahi tace shine abun ya dame ni sai na bi shi ka sake ni ne sai ce waya ga miki na sake ki to ina zan tambaye ku ya sake ta ko bai sake ta ba ya sake ta ko bai sake ta ba me dalilin ku ya ce ni ba mijinki bane to wannan mutum ya sake ta ina ce min ta bane dama tana tare da kai dan menene dan aure to ya yanke auren to ya kamata ku san da wannan tambaya ta biyu tsaya ku ji wata ce ta gaya ma kawarta tace ita tana aiki na sabo amma ba za ta tuba ba sai ta kai shekara 30 tace bazan tuba ba sai na cika shekara 30 sai aka ce wannan matar kafin 30 din tana shekara 25 sai ta mutu shine kawar take cewa to yanzu malam zan iya nema mata gafarar ubangiji me ya kamata ku ce tace ba za ta tuba ba sai ta kai shekara 30 to a shekara a hannuwa take to Allah sai ya kashe ta kafin ta kai wannan shekarun shine kawata take cewa to malam zan nema mata gafara ina tambayar ku kwarai kuwa tunda ai ba kafirci ta yi ba ai ta yadda da tubar amma inda ta yi shirme ba Allah irin wannan abu din ko ba haka ba domin lokacin da kika ce sai na kai shekara kaza sai Allah ce to bari in kashe ki Allah bai nufa ba ka gani ko to ya kamata a kiyaye mutum ya iya bakinsa na faɗi abu nawa kenan daga cikin abin da ke taimaka ma rayuwar aure ta yi kyau saura abu guda hudu sannan tsaya haka wato ki girmama iyayen miji baban shi ki girmama shi ki ce mishi baba ko alhaji ko malam kai ma mahaifiyar matarka ka ce mata mama ko ka girme ta da yanzu kan ta girme ka tunda ta haifa ta baka ko ba a gane ba sannan abu na gaba da ke taimaka ma aure na bakwai na takwas kuna ji na ko na takwas wato rike sirrin miji karki dinga tona asirinsa wallahi ni dai kam ina cikin yunwa ina cikin kunci karki haka kai ma miji ka rike matarka asirinta na nawa kenan na tara daga cikin abin da ke taimaka aure yayi kyau ina fata an gane ko wato ya zamanto karki fita ba da izininsa ba wani mutum ya ce da matarsa in kika sake fita na sake ki to Allah da ikonsa sai ta fita ta je kofar gida sai ta ce la ai ya ce in na fita sai ta dawo ta saku ko bata saku ba ta fita kofa amma ta tuna sai ta dawo ta saku bata saku ba dalilin ma da akwai mantuwa kuma shi abin da yake nufi in ta fita daga unguwar ta je tafiya sai ya kamata ku san da wannan barin tambaye ku matar da aka sake ta tana jinin haila kuma tana shayar da nono an sake ta tana shayar da nono akwai mata yanda in suna shayar da nono ba su al'ada haka ne to kuma an sake ta tana shayar da nono ya za ta yi al'adarta
yayi jini sai kuncin ul hatu burhanakum ina kuka samu malamai sun ce in mace ta zama irin haka gaskiya ne ta zauna sai ta yayi kuma yayi wata nawa ne wal walidati yurdi'na auladahunna hawlain kamilain liman ayutimma ar-rida'a idan ta kare bai yu ba ta zauna wata tara bayan wata tara ta zauna wata uku sannan ta yi aurenta da fata an gane ko sannan abu na goma da ke sa aure yayi kyau wallahi zuwa makaranta da neman ilimi in kika zauna baki a karatu sai zaman to babu amfani to wannan ni su ne kalmomi na bazan tsawaita ba ina fata amarya Allah ya baku zama lafiya da wa'azin na maza ne to da sai in gaya ma ango abubuwa guda goma yace kaga dana kai aure ko to zan gaya ma abu goma in ka kiyaye da kai da matarka zai zama kamar aljannar duniya to amma da yake ba maza bane ko na ku na gaya muku muna mai ita wannan yata mu addu'a Allah ya miki albarka ya baku zama lafiya ya sa a wanye lafiya ƴan baya da basu zo ba Allah kawo ku haka Allah hada ku da mazaje na gari ba mai wadara ba ba macuta ba kuma samari masu neman aure Allah ya baku mazaje na kirki subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin Allah ya samu dace kuna da tambaya saboda haƙin wanda kai musu magana ne su tambaye ka zan sauke haƙi in kuna da tambaya kar ta wuce uku ɗaya nan in babu shikenan ni kun ga tafiya ta batam to bismillah malama daga murya eh na'am eh to shikenan ta ce abubuwa guda goma ko guda biyu ne to tsaya ku ji guda uku to gabade daga nan kuma a ce hudu har biyar imamu ahmad ya ce da dan shi ya ce wallahi in ka rike abu guda goma da matarka za ta zame maka sarauniya kuma za ku yi zama aljannar duniya kuna son ku ji to ai ku ba maza bane ya ce abu na farko matarka tana son ka ce da ita ina son ki Allah kuwa irin ta ya ɓaci ka ce mata I love you ya ce wannan kalma tana danna fishi sai ga an fara shi ke nan magana ta ƙare ɓacin rai sai tafi ce kwantar da hankalinki ya ke sarauniya wallahi ina son ki wallahi wannan magana akwai sirri cikinta na biyu kuna ji na ya ce matarka ka yi mata afuwa kan wasu abubuwa ya ce domin Allah ya yafe mata sallah in tana al'ada ba haka ba ne ya ce kaga sallah farilla ce azumi shi mafa amma Allah ya yafe mata in tana al'ada ya ce kai me yasa ba za ka yafe mata komai ba ka ce dole sai ta yi girki sallah Allah ya yafe kai ba za ka yafe ba wani irin mutum ne kai ka shiga kitchen ka taya ta aiki mana ina so maza su kiyaye wannan Allah kuwa ka ɗau tsintsiya ka taya ta shara mana ka taya ta sanya ma yara napkin mana to wannan muhimmin abu ne ka yafe mata wasu abubuwa tunda Allah ya yafe mata sallah amma mace in tana al'ada in bata yi sallah ko azumi ba za ta rama sallah azumi fa jamil abu na uku yace kaga ya mace kamar gira ce ai kun san gira yace gira a karkace take gira ba tana karkace ne yace amma wannan karkatar ita ce adon ya mace in ka ce za ka miƙar da ita sai ka karya ta karyawar kuma shine saki yace in ta yi maka wato ka toɓara to ka yi haƙuri kai ma ai kana yi ai daga nan sai a zauna lafiya waɗannan su ne abubuwa guda uku.